wannan bidiyo ne su kuma shine domin sanar da ku cewa tun da muke sanar da ranar Juma'a karfe 8 a channel din Hassan Kike TV ba zai samu zuwa ba ba dan koyo saboda shirye-shirye da zamu yi tsakanin sati uku ko hudu insha Allah rabbi shi yasa muka sakar muku da wannan bidiyo da muka kokota da tun da suna bayan uwa yana zuwa ne dan ranar Juma'a a channel din Hassan Kike TV sannan kafin wannan zan dan yi showin dan ku ga abin da za mu sani sati mai zuwa a halin yanzu zan tunan da nake maka kujera ta ma rawa take tilera nake jada tilera ihuwa Vegas tunda abu ya faru kuma shi yasa a kullun nake godewa Allah bai hada ni da alhaji mai tawakkali abinda ba hausa suke cewa ibidin mu da gidan bazaran dan aran kenan wasu ya tsaya fuskar su barkono da kafi sani yace zai wanke wannan kuka wanke za ka taba jin wannan rana laifin wanda ya dore ni ba laifi na bane komai kai shi